الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وإخوانه وخلانه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da yau barkanmu da sake haduwa a cikin wannan masallaci mai albarka masallacin alhaji dori wanda ke nan shiyar saniyar dila inda muke haduwa domin gabatar da hikayar tafsirin alkur'ani mai tsarki a yau muna 8 ga watan rabi'ul awwal hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina na da shekara 1447 wanda ya yi daidai da waton 1 ga watan tara a shekara ta 2025 miladiya. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai wannan da ya muna ni'imar sake haduwa a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba daga inda muka tsaya a lokacin da ya gabata. Idan ba manta ba a lokacin da ya gabata Allah subhanahu wa ta'ala cikin iyawarsa ya ba mu ikon kammala tafsirin aya ta farko a cikin wannan sura mai albarka suratul baqara. Mun zo da abin da ya shafi bayani dangane da abin da ya shafi waɗannan haruffa da aka bude wannan sura da su na abin da ya shafi alif lam mim, sannan muka je ga zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Mun yi bayanin suwaye al muttaqun, an ji kuma watun irin tasirin da taqwa take da shi a cikin rayuwar wanda an mumini. Mun faɗi wasu abubuwa daban-daban wayanda duk wanda ya kasance mai jin tsoron Allah to Allah subhanahu wa ta'ala zai yassare masa su kuma zai abin da ya shafi jibinta masa su. Daga ciki akwai abin da ya shafi shari'a, mun kawo aya akan wannan. Akwai abin da ya shafi an-nusra, taimakon Allah da zai bashi. Akwai al-mahabba, ƙaunar Allah da zai yi masa. Akwai al-makhraj, mafita ga dukkanin al'amura. Akwai al-rizq, arziki Allah zai azurta shi a duniya da lahira. Akwai taysirul umur, sauƙaƙe al'amura. Akwai ghufranul dhunub, gafarta zunubai. Akwai i'zamul ujur, wato gwaba lada. Akwai taqabbalul a'mal, karɓar ayyukansa. Akwai al-falah, wato rabauta. Sa'annan kuma akwai annajatu minan nar, tsira daga wuta. Sa'annan na ƙarshe shine dukhulul janna, shiga aljanna. To su ne yanzu za mu ji ƙarin bayani a kansu insha Allah, kamar yadda aya ta tabbatar. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi. Na'am Sheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله تسامو cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala yake muna bayanin waɗanda suke almuttaqun na hakika. Allah ya ce alladhina yuminuna bil ghaibi, su ne waɗannan da suke yin imani da abin da ya kwaku daga gare su, abin da a gaibi kenan, wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suke ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi. Allah ce walladina yuminuna bima unzila ilaik, har ila yau dai su dinnan ne waɗanda suke yin imani da abin da muka saukar zuwa gare ka kai annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila min qablika, kuma ba su kaɗaitu ga yin imani da abin da muka saukar maka ba, sun yi imani har da abin da muka saukar gabaninka, littafan da muka saukar ma annabawan da suka gabace ka, wa bil akhirati hum yuqinuna. Allah ya ce kuma dangane da alkiyama su masu sakankancewa ne, sun sakankance da alkiyama, sun tabbatar da cewa za ta zo. Ula'ika ala hudan min rabbihim. Allah ya ce waɗancaninka da aka ambata da waɗancan sifofin da suka gabata suna akan wata irin shiriya ta daga wurin ubangijinsu. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihuna, kuma waɗancaninka su ne masu rabauta da aljanna, waɗanda za su tsira daga shiga wuta. Malamai idan za ku iya tunawa, mun yi tafsirin wayannan ayoyi. Wannan gaibi ne, duk abin da baka iya gani, baka iya jinsa, kuma baka iya ni taɓa shi. Al-Asfahani yake cewa masdari ne shi al-ghaib. Suna cewa ghabati shamsu, wato idan statarat, rana ta haku ta faɗi idan ta ɓoyu, idan ta ruhu, ay ghabat. Allah madaukakin sarki yana cewa alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al. Allah shine masanin ghaibu, abinda ya kwaku gare ku, wash shahadati, da abinda ya bayyana gare ku, al-kabirul muta'al, mai girma da daukaka subhanahu wa ta'ala. Imamul Qurtubi ya fassara ghaibi cewa kullu ma akhbarahu bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, yace shine duk abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari da shi, mimma la tahtadi ilaihi al-uqulu, abinda hakulla ba su shiryuwa zuwa gare shi, min ashrafi sa'ati, na abinda ya shafi alamomin alqiyama, wa azabil qabri, da azaba ta qabri, wal hashri wan nashri, da tashin alkiyama da za a yi a tara mutane a yi musu hisabi, was sirati wal mizani, yace da sirati da almizan ma'auni, wal jannati wan nari, yace da wuta da aljanna, ila akhiril umuri al-ghaibiyya, yace kai zuwa da karshen ababuwa waɗanda suke na ghaibu ne, waɗanda suke sun faku. Malamai sun ce ghaibi ya kasu zuwa kashi biyu, wato akwai al-ghaibul mutlaq, wanda yake wannan sakakkin ghaibu ne, ba wanda ya san shi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, wa huwa al-ghaibu alladhi yahtassu bihi Allah azza wa jalla wahda, la yunazi'uhu fi ilmihi ahad, wato ba wani daya da zai yi jayayya da Ubangiji subhanahu wa ta'ala wajen sanin wannan abin. Wato duk wanda kuma wa man naza'a hu fi zalika, duk wanda yayi munaza'a, yayi jayayya da Ubangiji a cikin wancaninka, wato yace lallai ya san shi, a widda ilmahu, ko ya kirarar da sani nai, fa huwa kafirun, to wannan kafiri ne. Da wannan ne ake kafirta ai bokaye, da wannan ne ake kafirta masu sihiri, domin suna da'awar sun san abin da zai faru in an jima, sun san abin da zai faru gobe. Ka zo wurin boka ya ce ma wai kaza zai faru gare ka, kaga yayi mi da'awar sanin ghaibu, alhali ba wanda ya san ghaibu in ba Allah ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, ka ce ba wanda ya san
wato abin da ya kwaku a cikin sammai da kasai in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To sa'an nan kashi na biyu shine al-ghaibun nisbi, wato wanda yake shi gaibu ne bin nisba ga wasu, amma kuma ba gaibu bane idan an jingina kuma zuwa ga wasu, kamar abin da ya shafi yanzu abin da yake faruwa a wasu garuruwa waɗanda an nesa da mu. Kun ga gare mu yanzu abin da yake faruwa matsalan mu ce Bodinga yanzu ya zama gaibu gare mu, amma ga mutanen wannan gari da suke shaidar abin da yake faruwa gaibu ne gare su, ba gaibu bane gare su. Abin da yake faruwa a nan ya zama gaibu ga waɗanda ba su nan, mu kuma da annan bai zama mi ba, bai zama gaibu gare mu ba. To wannan kenan dangane da kashe-kashen gaibu. To sai dai har wancan gaibin da muka ambata cewa ba wanda ya san shi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, Allah madaukakin sarki yakan sanar da annabawansa wani abu da ya so su sani na gaibu din, kuma wannan yana daga cikin abin da ke ƙara gwadin annabtarsu, domin sa'ad da suka ce abu zai faru kuma ya faru, mutane za su ƙara tabbatar da cewa ba suna da'awa ne a kan karan kansu ba, umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ko shakka babu Allah nan da suka ce shi ya aiko su, shi ya aiko su, domin gashi sun faɗi wani abu da ba a san da zai faru ba, suka ce zai faru kuma ya faru. Wannan yana ƙara ma mutane yaƙini game da cewa su ɗin Allah ya aiko su, kuma su ɗin abin da ya shafi masu gaskiya ne a cikin abin da suke kira zuwa gare shi. Saboda haka Allah ya ce ya yi illa man yartada min rasulin, kaga sai wanda Allah ya yarda ma ya zaba wato na ya sanar wani abu na gaibu, domin ba wanda ya san gaibu din nan in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. A nan sai mu kula, akwai abin da ya shafi wato magana guda biyu. Wasu sai su yi da'awar cewa annabi bai san gaibu ba, wasu sai su yi da'awar cewa annabi ya san gaibu. To kowanne daga cikinsu akan kuskure yake, domin idan kai da'awar cewa annabi mutlaqan ya san gaibu, to kamar kana sifanta shi da sifa ta uluhiyya ne. Gaibu Allah kada ya san shi, amma kuma Allah yakan sanar da annabawansa wani abu na gaibu wanda yake bai sanar da kowa ba, su sai ya faɗa musu shi. Saboda haka da'awar cewa kuma annabi bai san gaibu ba, kaga kuskure ne. Da'awar kuma cewa annabi ya san gaibu, kaga mutlaqan kuma kuskure ne. Saboda haka annabi yakan san gaibu, amma wani irin gaibi? Gaibin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi. Saboda haka sai mu kula da wannan abin lura ne, saboda kana jan ana ta yawan sabani akan irin waɗannan masail waɗanda kuma ba mahallin ma sabani ba ne. Bai ma dace a iskuwai al'ummar musulmi ba, malaman cikin su wai suna jayayya akan ire-iren waɗannan abubuwa. Abin da ya fi dacewa a sanar da mutane abin da ya shafi ubangijinsu, a sanar da su abin da ya shafi addininsu, su iya bauta ma Allah a bisa ilimi ba a bisa jahilci ba, ba a bisa kaura da kai ba. Daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar na gaibu, wa'inda da ba don ya sanar da su ba da ba a san da su ba, akwai qissatu bidayatil khalq, qissar farkon halitta, fara halitta. Ai Allah ya ba mu labari cewa ya halicci al'arshi, ya ba da labarin ya halicci kursi, ya halicci ruwa, ya halicci alƙalami, ya halicci allahul mahfuz, sa'annan ya halicci zamani. Duka waɗannan da Allah bai sanar da su ba, da an san da su da ba za a iya sani ba. A ce ga lokacin da Allah ya halicce su, amma sai kaga Allah ya labarta ya halicci kaza kafin kaza, sa'annan ya halicci kaza kafin kaza. In ba don wannan ba ba ka iya sanin miyar riga tsakanin sama da ƙasa, wani an ka fara halitta kai dai ka gane su kuma ka san cewa wa ya halicce su, Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin shawahid a cikin alqur'ani akwai zancen Allah madaukakin sarki, wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan nahara wash-shamsa wal qamara kullun fi falakin yasbahun. Kaga Allah ya bada labari nan akan halittar wato dare da yini da rana da wata.
a wani wuri Allah yana cewa khalaqas samawati wal arda bil haqq yukawwiru al-layla 'ala an-nahari wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layli wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma ala huwa al-azizul ghaffar. Kaga anan ma Allah ya bada labarin wato wa'annan halittun wa'inda suna cikin farkon halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Haka kuma daga cikin al'amura na ghaibi da Allah ya sanar ya bada labarin su a cikin alkur'ani akwai akhbarul umami sabiqa, labaran al'ummomi da suka gabata. In ba don Allah ya sanar ba da ba musamman an yi ba, amma cikin alkur'ani za mu ga kissoshi nan na annabawa, kaga kissar annabi Nuhu, kaga kissar abin da ya shafi Adawa mutanen annabi Hud, akwai kissar Thamud, akwai Lut, akwai Ibrahim, akwai Shu'aib, akwai Musa, akwai Isa, akwai wasu daga cikin annabawa. Idan ka ɗauko alkur'ani za ka ga akwai surori daban-daban da ciki suke da magana akan kissoshin annabawa. Akwai irin su suratu Hud, akwai irin su suratul A'raf da makamantansu. Yanzu mu ɗauki suratu Hud, kaga a ciki Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya ce mathalul fariqaini kal a'ma wal asammi wal basiri was sami'i hal yastawiyani mathala afala tadhakkarun, sai ya ce wala qad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا نعم وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. كان الله ينبام لابارين يد النبي نوح يد متانينسا هسوكي تيوا يا نوح واتن قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعيدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. كذا هر الله يكتمون وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. kaga har Allah yake ba mu labarin dai yadda da ɗansa yake cewa wa qala rkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi ala siratin mustaqim wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibali wa nada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقال بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. كاك الله ينا بام labarin yadda yayi da annabi Nuh yake cewa tilka min al-ma'il ghaibi nuhihi ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. kaga Allah yana faɗa ma annabi wanga labarin gaibu na da ka baka
baka sani ba kai da jama'arka da ba don na bada wannan labarin ba. Kaga anan kuma cikin surar kai tsaye Allah ya ce wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تذكرون هل سكت مسا ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. kaga haka Allah ya kora muna bayanin su sai da ya kai can inda yake cewa walamma jaa amruna najjayna hudan walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadha alladhina zalamu as-sayha fa asbahu fi diyarihim جاثمين كأن لم يغنوا فيها على إن عادا كفروا ربهم على بعدا لعاد قوم هود كيف الله يتهدوا على لابار سوكما أبين شافي ثمود متنا النبي صالح عليه السلام الله يكتشف وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته أفلا تذكرون ويا قوم لا أسألكم عليه أجر ويا قوم لا أسألكم ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه باشيبا ننبايا ياتي مسو أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته أفلا تذكرون ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. تكون حتى الله يبادل لابارين شوى فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يوم والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. تو هكذا أتكيشي الله يكي تبادل لاباري na wa'annan annabawan bayan Salih aka zo aka yi maganar abin da shafi Ibrahim da Lut ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إن ربي إنه حميد مجيد فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربي وإنهم آتيهم عذاب غير مردود فلما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم كان كولود وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قالوا لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. كان هكا الله يبام لابار النبي لوط هيتي فلما جاءت جعلنا لعاليها سافلها فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. سيجد السروة شعيب وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره
ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط يا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزيدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين كافين إتأقي ويا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تذكرون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزيدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين سيسوك يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد تهدي يكي مسو يا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح أو قوم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد kaga haka Allah yake ta koro mana kisoshin waɗannan annabawan har ya je ga annabi Musa alaihi salam yake cewa wala qad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra fir'aun wa ma amru fir'auna bi rashid يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود الله يتشي وبئس الورد المورود واتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود الله يتشي تلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد sai Allah ya shiga ba da labarin ‘yan wuta ɗin da ‘yan aljanna to malamai fannan sura guda ce muka ɗauko cikin surori na alkur'ani waɗannan kissoshin suka tattaru a cikinsu saboda haka waɗannan kissoshi ne na gaibi abinda bai faru a gabanmu ba amma yau gashi mun san shi mi dalili saboda Allah ya labarta shi to haka kuma daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yakan sanar na gaibi akwai abin da ya shafi wato akhbarul mustaqbal Allah ya bada labari na wasu abubuwa da za su faru a gaba ba su riga sun faru ba amma za su faru daga ciki akwai hazimatul mushriki na fi ghazwati badar Allah ya labarta cewa za a karya kafirai a wannan yaki na badar kuma ya faru Allah yana cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur wannan duka sai da ya faru an karya su kuma sai da suka gudu suna masu bada baya har ma aka kamo kamanni daga cikinsu wayanda su ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su fanshi kansu bayan tattaunawa da ta shiga tsakaninsa da sahabbansa su sayyidina Umar suna da ra'ayin a karkashe su kuma su sayyidina Abubakar suna ganin musulunci yanzu yana da buƙatar kuɗin shigowa kuɗin shiga a yi wasu buƙatoci da su saboda haka su fanshi kawunansu don addinin musulunci ya karfafu da ɗan abin da za su bayar na fansa ko banza sun riƙe dukiyoyin mutane a garin Makka lokacin da za su yi hijira sun hana su taho da dukiyoyinsu kuma daga ciki akwai abin da ya shafi wato fathu Makka Allah ya bada labari a cikin suratul fath laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq Allah ya ce la tadkhulunna al masjid al harama in sha Allah aminina muhalliqina wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan qariba kaga Allah ya bada labari kuma sai gashi ya faru a lokacin da jaziratul arab duka suka karbi musulunci suka taimaki abin da ya shafi annabi da kuma addinin musulunci baki
baki daya. Sa'annan akwai abin da ya shafi maganar rumawa. Allah yana cewa alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim. Allah yace sayaghlibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha. Kaga kuma sai da ta faru, sai da aka zo aka karya su, aka abin da shafi karkashe wasunsu, wa'yansu suka tsere, aka zo aka mallake garinsu, ya dawo karkashin riko nawa na musulunci. Gabanin duka abubuwa su dawo su sake cakudewa su koma inda suke a yanzu. To wa'annan duka suna daga cikin al'amura na gaibi da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin su a cikin alqur'ani. Malamai sai mu kiyaye su. Akwai qissatu bidayatil khalq, akwai akhbarul umam as-sabiqa, akwai kuma ba'du akhbaril mustaqbal. Wa'annan sune guda uku da ke cikin alqur'ani da Allah yake sanarwa. To sai kalmar yu'minuna, dama Allah ya ce yu'minuna ko wanda suke yin imani. To miya imani? Abinda imani ga shari'a huwa tasdiqu bil qalbi, mutum ya gasgata da zuciyarsa, ya zan a cikin zuci ka yarda, wal qawlu bil lisani, sa'annan yayi furuci da harshensa, wal amalu bil arkani, sa'annan gabbai kuma su yi aiki. In ka ce ka yi imani a zuci, ka furta da harshe amma ba ka yi a aikace, to ba za a kirga ka cikin muminai ba. Ba lallai ba ne don ka karɓi musulunci ka zama mumini, sai in ka yi aiki na imani. Shi imani ya haɗa waɗannan abubuwa guda nawa? Guda uku. Ya zanto a samu mi sakankancewa a cikin zuciya, a samu mi furuci da harshe, sa'annan gabbai su kuma su aikata. Wannan shine imani. Yazidu bil ta'ati, imani yana ƙaruwa ta hanyar yin ayyukan ta'a, sannan kuma yanqusu bil ma'siyati, yana ragewa ta hanyar yin ayyuka waɗanda suke na sabon Allah. Duk wanda yake aikata sabon Allah to imanin sa yana raguwa. Babban ma damuwa ita ce sadda kake ayyuka na sabon Allah imanin ka yana raguwa, ana na ana ma digo baki a cikin zuciyarka. Sadda zuciyar tarri ne ta koma baka kirin, to ba yadda za a yi imani ya sake rasa ta. Ai shine annabi yake cewa hatta ya tahawwala qalbuhu ila fahmatin sauda, sai zuciyarsa ta koma baki kirin yadda ka san gawai. To daga wannan lokaci ta bushe, ba ta sake karban nasiha. Amma lokacin da kake yin ayyuka kyawawa, ana diga ma farin digo a cikin zuciya, tana ƙara haskakewa. Za a kai lokacin da gabaki ɗaya aiki na sabo bai baka sha'awa. Amma in aiki na sabo kake yi, to zuciyarka ta bushe, sai ka shiga cikin umumin faɗar Allah madaukakin sarki, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'maluna. Wato malamai ku lura da wani abu, sa'ad da zuciya ta kekashe ta bushe, dutsi ma yakan fita abin da ya shafi sauki na al'amari, yakan fita ma tafshi. Zuciya in ta kangare ta bushe, to dutsi ma sai ya fita taushi. To wannan ko fitina ce babba. Saboda haka mu shiga taitayin mu kiyaye kawunan mu daga ayyuka na sabon Allah wayanda za su sa zuciyar mu ta rine hatta kai ga mataki na rashin karbar nasiha, ta kai ga mataki na abin da ya shafi gushewar imani baki daya. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan shine abin da ake kira imani, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari da Muslim duka sun fitar da shi daga Abu Huraira. Allah ya kara masa yarda, yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam barizan yawman lin-nas فأتاه جبريل فقال ما الإيمان؟ قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه وبلقائه ورسله وتؤمن بالبعث. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ya fito cikin mutane yana nan tare da su bayyane, sai Jibrilu ya zo masa a gaban mutanen nan, sai yake tambayar sa me ake ce ma imani. Sai annabi ya ce imani shine kai imani da Allah da mala'ikunsa ka baki ɗayansu ba exception, wa kutubihi littafai haka ba exception, wa bi liqa'ihi kuma kai imani da haɗuwa da Allah, ka yadda da zaka haɗu da Allah subhanahu wataala, wa rusulihi
haka manzannin Allah duka su ma kada ka keɓe kowa ka ce wai ni ban yi imani da annabi kaza ba, a'a dole ne ka yi imani da kowane annabi, sannan ka yi imani da abin da ya shafi tashin alkiyama. To wannan shine hakikanin imani. To a cikin wannan aya za mu ji Allah ya ce wato wa yuqimuna salata, me yasa bai ce wa yaf'aluna salata ba? Don abu da suna aikata sallan nan su mu'minai, ko kuma a ce wato wa ya'tuna bis salati, suna zuwa da salloli. Duka wannan ibara ce da ta inganta a aikatar da ita a nan, amma sai Allah ce wa yuqimuna salata. To nan hikimar da ke ciki shine don a gwada ma yin sallar kadai baya wadatarsuwa, baya amfanarsuwa. Abinda ake so shine ka yi ta tare da cika rukunnanta da wajibanta da sharuɗanta, ka yi ta cikin lokacinta, sa'annan kuma ya zanto a samu dukkanin abin da ake bukata a cikinta na kushu'i da tazawuri da abin da ya shafi tawadu'i, kana mai ganawa da ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne hikimar zuwa da wayu qaimuna salata, don a gwada masu sallar sun tsayar da ita da rukunnanta da sharuɗanta da wajibanta, ba su wasa da lokutanta, ba su bari lokacin ta fita ba su yi ta ba, ko kuma su zo suna yin ta shaf haka a yi dai a ƙare, babu khushu'i a ciki. A lokacin da suke sallah ba su halarto da komai a cikin zuciyarsu in ba girman Allah subhanahu wa ta'ala ba. To wannan shine hakikanin imani. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, Allah ya ce kuma suna ciyarwa da dan wani abu cikin abin da muka azzurta su da shi, da wani abu daga cikin abin da muka azzurta su da shi. To nan malamai masu fassara sun yi fassara guda uku. Wasu ka ce wato abin da ake nufi da wa mimma razaqnahum yunfiquna azzaka ake nufi. Ni dalili suka ce saboda goya ta da aka yi ga sallah, kaga rukunai ne ake magana ke, sallah rukuni ce ko, to sai aka yi maganar zakka. Saboda haka suka ce a nan zakka ce ake nufi, wanda duk yake da abin da zai yi wa zakka to yana zama wajibi gare shi ya yi. To su muminai ba su ma jiran a zo a ce ku ba da zakka, kai tsaye da sun kai za su yi ni, za su fitar da wannan zakka. Wasu malamai suka ce a'a, nan abin da Allah yake magana a kai shine at-tatawwu', kyauta da za ka yi ta neman lada, sadaka da za ka yi don ka samu lada, ita ce Allah yake magana a kai. Wasu suka ce a'a, abinda ake magana a kai duka biyu ɗin, wato aya ta ga mene zakka da kuma abin da ya shafi sadaka, wato kenan infaqi na wajabci da kuma wanda yake ni na neman lada kawai, ba na wajabci bane. To sai dai malamai sun ce ciyar da iyali yana shigewa a cikin umumin wannan aya, kamar yadda aka sani wajibi ne, to yana daga cikin abin da kuma aya take magana a kai. Da 'yan uwa makusanta waɗanda suke ba su da hali da za su iya ɗauki nauyin kansu, to wajibinka ne ka taimaka musu da abin da za su rayu da shi. Sa'annan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya in za mu lura ya zo da min don ya gwadi a kan mi tab'idi, ba a ce su ciyar da dukiyarsu duka ba, don Allah ya faɗakar da su akan cewa baya nufin fa su kwashi dukiyarsu su ciyar da ita saboda Allah. Abinda ake so daga wurinsu shine su fitar da wani abu cikin dukiyarsu, abinda yake ba cutar da su zai yi ba, su ciyar da shi saboda ni taimakon addinin Allah, su taimaka ma talakawa, marasa ƙarfi, marayu da masu rauni da makamantansu, a ciyar da su wajen abin da ya shafi gudanar da masallatai da makarantun ne na addini. Wannan abu baya cutar da su, ba wani abu ne mai nauyi ba gare su, don shi Allah subhanahu wa ta'ala ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna ciyarwa daga dan abin da muka azurta su da shi, da wani abu daga abin da muka azurta su da shi. To kaga amma tare da haka malamai mutane suke jin kyamar su ɗauki dukiyoyinsu su ciyar saboda Allah subhanahu wa ta'ala.
sannan Allah subhanahu ta'ala har ila yau akwai wata hikima da ya aikatar a cikin wannan gaba ta wannan aya cewa wa mimma razaqnahum yunfiquna, akwai ishara zuwa ga cewa dukiyoyin nan fa dake ga hannuwanku ba fa ku kuka same su da ƙarfin ku ba da dubarar ku, ba ku kuka ba kanku su ba, sannan ba mallakar ku ba ce, mallakar Allah ce subhanahu wa ta'ala. Saboda haka arziki ne wanda Allah ya gargado shi zuwa gare ku, da ya so da ya hana muku shi, amma kuma cikin ƙudurarsa sai ya kaddare ku da samunsa. To me yasa kuke ruwa da shi? Ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah da ya yi gare ku. Saboda haka ta wace hanya za ku gode ma wannan ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala? Ta hanyar fitar da wani sashe daga cikin dukiyar nan ku ciyar da ita saboda Allah. Ila mun fahimta malamai. To wannan yana daga cikin duka abinda aya take gwadi. Zancen Allah madaukin sarki wato yuminuna, Imamu Warshi ya karanta shi da ibdali kamar yadda kuka ji malam ya karanta. Ai muna jin wasu makaranta suna cewa yu'minuna ko da hamza, to shi Warshu yana abin da ya shafi karantawa da ibdali. Shi ma Susi in muka dauki tsarika ta Shatibiyya shi ma yana cikin masu ibdali, Susi Abi Amr, sauran kuma suna karantawa da hamza. Shine Imamu Shatibi yake cewa idza sakanat fa'an min al-fi'li hamzatun fa warshun yuriha harfa maddin mubaddila siwa jumlati al-iwa'i wal wawu anhu in tafattaha ithra ad-dammi nahwu mu'ajjala. Kaga yace warshu idan aka samu hamza tana da dauri kuma ta zo a farkon kalma ta fi'ili, to warshu zai yi zai karanta ta da ibdali, sai ya ce yuminuna maimakon yu'minuna sai ce yuminuna. Sai dai malam ya zo mana da istifna'i ya ce wato siwa jumlatul iwa. Wannan jumlatul iwa wayansu wurare ne kalmomi wayanda daga al'iwa suke, wayanda za a iya yin magana su wani lokaci, amma in ta kama akwai da kiraroyi, akwai irin su abin da ya shafi ma'awa, ina fatar an fahimta, irin fa'awu ilal kahfi, wannan duka suna daga cikin jumlatul iwa, wurare ne kididdiga buto su kan baya yi musu mustafnayat ne daga gare shi Warshu, ina fatar an fahimta. Sai ya ce walwawu anhu in tafattaha ithra dhammi nahwu mu'ajjala. Haka kuma yana ibdalin abin da ya shafi wato hamza zuwa wawan idan ya zanto tana da fatha ta zo kafin dhamma, kamar irin mu'ajjala sai ya ce muwajjala. Wannan ka'ida ce Imam Shatibi ya bamu da mun kiyaye ta za mu kiyaye wannan abin da mazhabin na ibdali. To tunda ba Shatibiya ta muke koyarwa ba mu je gaba. To was-salah ita kuma Allah ya ce yuqimuna as-salah a cikin wannan ayar. Ni ake ce masalla galuga suna ce ma as-salah addu'a. Ina fatar mun fahimta. addu'a ita ce as-salah galuga kenan, min salla yusalli idza da'a, idan yayi addu'a. Sai dai shari'a ta aikatar da wannan lafazin na as-salah ga ibada wadda take ma'abuciya ruku'i da sujuda da makamantan waɗannan. Mi dalili? Saboda ta tattaru akan addu'a. Akwai tun daga wurin tsayi fatiha da zaka karanta akwai addu'a a ciki. Idan kai ruku'i mi zaka yi addu'a, in kai sajada mi zaka yi, a lokacin tahiyya mi zaka yi. To saboda wannan sai aka kira sallah da abin da ya shafi as-sala. Amma in ba don haka nan ba ga asli as-sala yana nufin addu'a. Shi ko al-iqama fil asl ga asli shine ad-dawam wa thabat, dawama akan abu da tabbatuwa akan sa. Daga zancin su qamal haqqu da aka ce mana wai yuqimuna as-sala, in an ce qamal haqqu to ma'anarta wai zahara wa thabata, gaskiya ya bayyana kuma ya tabbatu. Ita sallah dai kamar da aka sani tana da abin da ya shafi wato tasiri mai yawa a cikin rayuwar mutane. Daga ciki akwai tsarkake rayuwa. Duk wanda ya tsayu da sallah
Allah zai tsarkake masa zuciyarsa kuma zai sa shi ya kasance mutum mai kamun kai. Wani abu da mutum ke yi da gani ka san sallah ta yi abba ta kyautato ba, duk wanda yake tsayar da sallah ya bashe ta akan wajabcinta da sharuɗanta da rukunanta, to za ka ga Allah ya sa mai abin da shafi kamun kai. Yana jin nauyin ya yi ƙarya, yana jin nauyin ya yi zagi, yana jin nauyin ya aikata kowace irin alfasha, inda sallarsa ta yi ta inganta. Haka kuma dukkanin wani aiki na sharri to zai nisance shi, dukkanin aiki na sharri da zunubi. Domin Allah subhanahu ta'ala ya faɗa muna a cikin suratu al-ankabut yake cewa inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. To kaga kenan kana sallah kuma bata hana ka daga alfasha ba da almunkari, ya nuna sallar ka bata kyautato ba. Domin maganar Allah tabbatatta ce, lallai ko tsai da sallah yadda ya kamata, to lallai ko sai ta hane shi daga aikata alfasha da kuma abinki. Saboda haka mutum zai wa kansa hisabi ne gabanin a yi masa hisabi. Ni na san yadda nake yin sallah, to in ina yin ta bisa ga kyautatawa na sani, sai in ƙara da ruwa a kai. In ko ba na yi a kan kyautatawa na fi kowa sani, don haka sai in gyara. In ko matsala ta shine rashin sani, sai in koma makaranta. Ai ba wanda ya ce ka bauta ma Allah da hankali bisa ga kabra da kai. Allah a bisa ilimi ake bauta masa. Ai don shi can tun cikin abin da ya shafi ta'limul muta'allim ya ba mu labarin cewa yana zama wajibi gare shi talabu ilmil hal, neman ilimi na hali. Da sadda kabbalaga daga ranar nan neman ilimin ibada ya zama wajibi gare ka. Dole ne ka sanya za ka yi sallah, dole ne ka sanya za ka yi azumi daidai da yadda shari'a ke son ayi. Sa'an nan kana samun kuɗin da za ka iya yin zakka, ya zama wajibi ka san ilimi akan zakka. Wannan tun a matakin farko kenan asali kowane ilimi bai zama maka wajibi sai lokacin zamansa wajibi ya yi gare ka. Don shi ce ɗalabu ilmil hal wa yajibu alaihi ɗalabu ilmil hal, yana zama wajibi gare shi ya nemi ilimin hali, shi kan wajibi ne. Ina fatar mun fahimta. Za ka je aikin hajji, kai baka da kuɗin tafiya hajji, kana nan kawai sai wani ya kira ka ya ce wane ka yi passport, za a yi ma visa ka je aikin hajji. Bayan ka yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ko ka yi masa godiya, ka yi masa addu'a, to mi awajirinka sheka zuwa neman ilimin yadda ake yin aikin hajji. Talabul ilmil hal kenan. Ina fatar mun fahimta malamai. To wannan shine. To malamai me yasa aka gabatar da al-iman bil ghaibi daga iqamatus salah? Shine malamai suka ce saboda girmamawa ga ayyuka na zuci. Imani ba aiki ne na zuciya ba? To saboda girmamawa ga aiki na zuci, ka gano cewa duk yadda za ka yi sallah, idan a cikin zuciya akwai damuwa ba ka kudurce ba, babu ta, ka yi aikin banza. Ba shi yasa ka ga kafirai za su iya yin aiki na alkhairi a nan duniya, Allah ya ƙara daɗa musu dukiyarsu, ya tsare musu ita saboda ni, saboda sun yi aiki na alkhairi da dukiyarsu. Amma in an zo lafiya ba su da komai fa, tare da anan duniya Allah ya ne musu sakamako akan ayyukansu na alkhairi, amma da an zo lahira Allah ba ruwa ne da su. Wai in ya gina garin ga wallahi da masallatai ba ruwan Allah da shi. Allah ya faɗa muna a cikin suratul nur, walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Allah ya ce auka dhulumatin fi bahrin lujjiyyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun من فوقه سحابا ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. تكاجي مثال أيوكا نكافرين kamar kawalwainiya ce. Na san iyayenmu da annan zaune su sun san kawalwainiya. Wato kana tafiya irin ka ɗau babban hanya, kana tsinkayar ai can nesa da kai kamar ga ruwa can sun kwanta saman titi ko? To idan kana cike da ƙishirwa, idan ka isa wajen ba ganin ka kai matsalar ka ta gushe ba, to kana isa wajen sai ka isumi ba ruwa ba ne,
to haka ayyukansu faƙoƙo haka ayyukan kafirai yake. Ayyukansu suna zaton sun gabatar da ayyuka masu kyawu, amma in sun je lahira ba za su same su ba. Ba za su same su ba, amma Allah yana can kuma yana jiran su. Fa wajada Allah indahu fa waffahu hisabahu, shine ma'ana inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan madakata. To saboda haka in mun lura, don a fifita aiki na zuci sai aka fara da al'iman bil ghaib kafin a zo da magana akan iqamatus salah. Sannan malamai suka ce don a gwadi cewa ingancin ayyuka na gabbai fa yana tabbatuwa ne da abin da ya shafi al'imani. Sai da imani sharaɗi ne wajen ingancin ayyuka na gabbai. To haka kuma sai aka gabatar da iqamatus salah akan al-infaq. Shi kuma Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, sannan ya ce ni wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kun ga kamar yadda aka gabatar da al-imanu bil ghaib akan iqamatus salah, haka aka gabatar da iqamatus salah akan shi kuma ni wato al-infaq, ciyarwa, a ciyar da dukiya saboda Allah. Malamai suka ce saboda sallah tana hani daga alfasha da almunkari. Kenan don mutum yana ciyar da dukiya ta ba lallai ba ne wannan ciyarwar ta hane shi daga wannan, amma ita sallah mutlakan tana hana ka daga alfasha da kuma abin da ya shafi almunkari abinki. Kuma suka ce saboda sallah tana kwankwamta a cikin yini har sau 5. Shi ko ciyarwa ba ko yaushe mutum ka iya ciyarwa ba. Ba kowa ka iya ɗaukar dukiya ta ya bayar saboda Allah ba. In ma mun yi maganar zakka, ai ita mun lura sai an shekare. To wannan infaki ma na saboda Allah ko shi ba kowa ka iya yi ne ko da yaushe ba, amma ita sallah wajibi ne sai an yi ta ko da yaushe. Suka ce kuma saboda sallah tana kulla alaka ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Sa'ad da kake sallah kana ganawa ne da ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ita ko zakka ko kuma sadaka alakar ta tsakanin bawa da mutane take, don mutane ne za ka ɗauki dukiyarka ka yi ka ba su. Hujja ta ƙarshe da suka kawo suka ce saboda mashru'iyya na sallah, wato ita as-sabiqa, an fara shar'anta sallah gabanin a shar'anta ni zakka. Saboda haka da aka zo nan sai aka gabatar da sallah akan ni akan abin da ya shafi al-infaq. Allah subhanahu wa ta'ala da ya zo magana akan al-infaq sai ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna. Me yasa bai ce wato wa anfaqu mimma razaqnahum ba? Anan bai ce sun kaciyar daga abin da muka azurta su da shi ba. Shine malamai suka ce don ajiyar da cewa su fa waɗannan muminai almuttaqina din can da Allah yake ba da labarin su, yake bayanin sifofin su, su fa ciyarwa tana sabunta ne gare su ko da yaushe. Ba wai in sun ciyar yau ba su ciyarwa gobe ba, a'a kullun cikin ciyarwa suke. Don shi aka ce yunfiquna, ba a ce mi ba anfaqu ba. Ina fatar an fahimta. Saboda haka wato Allah ya ce yunfiquna. Wasu malamai suka ce kuma an ce yunfiquna don ya zanto a bar abin sake, don a game abin da ya shafi waton zakka, a game abin da ya shafi sadaka. Wato kenan don a game ciyarwa ta farilla da wadda take ta abin da ya shafi ta ɓauri. Don shi aka ce wa mimma razaqnahum yunfiquna. To malamai an kawo ga gabar da nika sun in yi magana a kanta, duk da cewa ban san yanayin lokacin mu ba. Wannan infaqi da ake magana a kai ne, yanzu mutane suna da rauni ta ɓangarensa. Mutane yanzu sun zama abin da shafi kansu ne suka sani, ba san adadin wanda yake kwana da yunwa ba a cikin unguwar da akwai wanda yana iya ɗauke nauyinsu ya ciyar da su, kuma bai kasa ba, dukiyarsa ba ta gyangyaɗa ba,
amma a haka za su kwana da yunwa, su wayi gari ba su da abin da za su karya kumallo da shi ko a gidansa ana cin abinci ma har sai an zuba cikin kasari. Wannan ita a damuwar da muke fama da ita a cikin waɗannan kwanuka da muke rayuwa a cikinsu. Masu kuɗaɗenmu ba su da jinƙai illa man rahimallah. Masu kuɗaɗenmu ba su da tausayi. Masu kuɗaɗenmu suna ganin girman dukiya, sun zaɓi abinda za su gina bayansu da shi daga abinda za su gina gabansu da shi. Mutum kaga yana ta ƙoƙari wajen abin da ya shafi gina manyan gidaje, yana ta ƙoƙari wajen abin da ya shafi sa manyan tufafi, yana ta ƙoƙari wajen abin da ya shafi hawan manyan motoci, yana ta ƙoƙari wajen abin da ya shafi cin abinci tsadadde, amma ba ruwansa da taimaka ma marayu, talakawa, miskinai, ba ruwansa da taimako a masallatai, ba ruwansa da taimako a makarantun ne na addini. Mutum zai kai 'ya'yansa makaranta ta boko ya biya $100,000 a tam a koyar da su, a shekara yana biyan miliyoyin kuɗi ya kai iya ne a makaranta ta islamiyya da ake ba da naira 2,000 ko 3 a tam, amma daga ƙarshe baya ba da kuɗin nan sai an mayar da 'ya'ya ne gida a ce su je su an su kuɗi. Wayancan kuma tun kafin a koma hutu zai je ya biya kuɗi saboda yana ganin cewa wannan shine ke da girma, wancan walakantaccen abu ne. In ma aka yi masa magana zai ce ai addini ne, saboda haka koyarwa ta addini kyauta ake yin ta, amma ita koyarwa ta boko ba kyauta ake yi ba. Ya yadda ya gina wasu arna da dukiyarsa, amma bai yarda ya gina malamai na addini ba da abin da Allah ya kore masa. Kuma malaman gana addini sun sa wa'ancan kuɗaɗe ne don a samu kuɗi na ijra'at, ta yadda za a sayi man fetur, a sayi tabarmi, a sayi alluna, a sayi alli ko maka da makamantan wa'annan don ɗiyansa su yi karatu. Amma a haka zai ce ai addini ne, saboda addini shine walakantaccen abu a cikin zuciyarsa. Malamai, ina son in tunatar da mu akan cewa abinda muka ciyar saboda Allah wallahi shine za mu isko a gobe kiyama, kuma shine rabonmu. Abinda muka ci ko muka sha ko muka sa na tufafi ko muka hau na motoci ko kuma muka shiga na gidaje, wallahi iyakacin sanan, wataƙila ma wallahi ka wuce a yi sabon Allah da abin da ka bari. Saboda haka ka sa dukiyar ka gaba. Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum. Wallahi rashin imani ne mutum ya ƙi fitar da zakka a lokacinta, sa'an rashin imani ne wallahi talakawa su ta wahalar rayuwa ga masu kuɗi a cikin gari ko a jikinsu. Malamai, ayoyi a cikin alƙur'ani da suke magana akan al-infaq yawa gare su. Mi yassa da ba za mu yi la'akari da su ba? Mi yassa da ba za mu iya fissuwa mu ciyar ba saboda Allah, saboda muna ganin girman dukiyar? Don ka wahala ka samu, ni zai sa ka ƙi taimako? Wai kana ganin in ni taimaka mai gaban zai ci? Wa ya ce ma gaban zai ci? Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayrur raziqin. Duk abinda kuka ciyar na wani abu, Allah zai maye muku gurbin sa. Allah sai ya ba ku fi da shi. Wallahi malamai, Allah ya ce shine mafi alkhairin masu azzirtawa. Malamai, me yasa da zamu yadda a cikin masallaci sai an dora bara? Me yasa da sai an yi sallah an kare an ce don Allah ku taimaka? Mai kuɗi nawa a unguwan nan, mai kuɗi nawa a cikin garin nan? Me yasa da har sai an rika lasfika an ce don Allah a taimaka ga abin da za a gudanar da masallaci? Me yasa ba a samun wayansu daga cikin masu kuɗin da za su ɗauke ɗawainiyar wannan masallaci da wani masallaci da ke wata unguwa? Akwai unguwar da babu masu kuɗi ne? Me yasa sai an roƙe su bayar? Kuma in za su bayar su ɗauko wani abu tafihi su bayar, abin da yake baya la yusmin wala yughni min ju'.
zai yawa waɗanda suke harkokin addini sun sani. Yanzu kuka tambayi mahaifina malam ga yanan zaune, za ku ɗawainiyar da ya kai cikin jiki ne ta fi yawa daga wanda wani zai zo ya yi masa a cikin al'amari na addini. Shi ya yadda yanzu ya samu abin da zai sayi gumi a gidansa, maimakon sayin gumin nan ya ciyar da shi ta fuskar addini. Amma kai ka aji komai, kana da kuɗin da za ka ci abinci shekara 10 baka kasa ba, amma malamai a ce wai sai an dawo ana rika lasfika a ce wallahi wannan kaskasci ne muka kira makanmu, wallahi wannan tozarci ne da walakanci muka gayyato makanmu, fushi ne daga wurin Allah. Ya Allah zai ba wasu dukiya a cikinmu kuma a ce sai mun nemi a taimaka ma addinin Allah, har sai mun roƙi a taimaka a masallaci, har sai mun roƙi a taimaka a makarantun ne. Malamai, wannan bai dace da al'ummar musulmai ba. Musulunci izza garai, kamar kuna son ku ce masallaci mabukaci ne, kuma bukatar da Allah ba zai biya masa ita ba har sai ya kai koke ga wasu. Bai dace a ce masallaci har sai ya koka ba. Ya kamata duk abin da za ku, masallaci fa aka ba liman an ka ba. Tunda mutane mu da cikin masu kudin mu akwai abin da yasa ba su sun taimaka ma makaranta ta addini ko masallaci, wai kada malamai su amfana da abin. Bi a illa in ka taimaka ma malami, lokaci ne ya kashe ya zo ya koyar da addinin Allah, ya je ya nemi ilimi, ya zo yana bayar da ilimi a kyauta, amma kuma ba ku taimakon sa. In kuma ya je wajen wani domin ya nemo abin da ɗiya ne za su rashi, ku ce kuma malamin ga ya koma maroki. Ni zai hana malamanmu su bi masu kuɗi, su bi 'yan siyasa? Laifinku ne masu kuɗi. Da kun ɗauki ɗawainiyarsu, da ba za su je gidan kowa roƙo ba, don babu abin da malami ka kyama irin a gan shi yana roƙo. Duk malamin da ya karɓa sunan malami yana kyamar a gan shi yana roƙo, amma kuma su kuɗin mu laifinsu ne. Wani ma daidai da zakka zai baka 5,000 zai aiko ma, wanda kuma kana iya haɗa 5,000 ɗin nan da wata 5,000 sai ka aika mai, su koma 10. Allah ji kan malam, wai in zai baka zakka 1000, wai kai ya baka abin da zai amfane ka. Allah ji kan malam. Saboda haka malamai mu kula. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alqur'ani yake cewa mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat 7 sanabila fi kulli sunbulatin 100 habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ce misalin wanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah kamar ƙwaya ce, ka ɗauka ƙwayar gero ko ta dawa ko ta masara ko ta shinkafa, ko wace ƙwaya ce ɗauko ta, ka shuka ta ƙwara ɗaya, da ta tashi tsirowa sai ta tsirar da zangarniya 7. Wa'annan zangarnan guda 7 Allah ya ce fi kulli sumbulatin 100 habba, akwai ƙwaya in ta gero ce guda 100, ƙwara guda ka shuka da Allah ya tashi baka sai ya baka ƙwara nawa? 700. Shi an misali in ka ciyar da naira ka guda saboda Allah, Allah zai dawo ma da naira 700. Kuma Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana lillinkawa ga wanda ya so, ya danganci niyyar ku wajen yin sadaka, wajen ciyarwar. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwal fadala ne, alimun masani, masani ne ga komai subhanahu wa ta'ala. A wani wuri Allah yake ce muna alladhina yunfiquna amwalahum thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Allah ya ce wa'inda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah, sa'annan ba su bin abinda suka ciyar da faɗin baiwa, lissafin baiwa, faɗe da ɓare, ka zo kana faɗin kawawa ne kaza, ba su wannan. Allah ce lahum ajruhum 'inda rabbihim, sakamakon su na lada yana nan tabbaci a wurin ubangijinsu, wala khawfun 'alaihim, ba tsoro tattare da su a ranar alkiyama, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba. Akwai abin da yafi wannan? Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanuna. Wanda suke ciyar da dukiyarsu bil-layli, a lokaci na dare, wannan hari da lokaci na yini, kullun cikin ciyarwa suke, sirran a ɓoye wa alaniyatan da bayyane. Me yasa aka ce da bayyane? Don akwai wani mai kuɗi maruwaci ne, sadda ya gano ko an bayar to zaka ga ya kokari ya bayar a wannan lokaci, to don shi ake bayyana sadaka.
don a zaburar da wasu su yi. Amma in ba don haka nan ba, an fi son a boye din, kai ma ba a san kayi ba, ka nemi sakamako a wurin wanda kai yi saboda shi subhanahu wa ta'ala. Sirran wa alaniyatan, Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim, ba tsoro tattare da su, babu tsoro bisa gare su, wala hum yahzanuna, kuma su din ba za su yi bakin ciki ba. Allah ya ce وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون الله أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها الله ونعم أجر العاملين الله كوي غغاوا زوا ga neman gafarar ubangijinku da neman aljanna wadda fadinta shine fadin sammai da kasai. Allah ya ce an yi tattalin ta ba don kowa ba sai don almuttaqina masu takawa. Sai Allah ya bayanin su. Abu na farko da Allah ya kawo shine infaqi. Yace allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, wa'inda suke ciyarwa a hali na yalwa da hali na kunci. Su ba sa la'akari da cewa wai ai yanzu bani da kuɗi, ba irin da ba, saboda haka bari in bar ciyarwa kada kuɗi na su ƙare. Ba su la'akari da wannan, sadda suke cikin matsi za su ciyar da dukiyarsu, ballantana daɗa sa'ad da suke cikin yalwa. Allah ce fis sarra'i wad dharra wal kadhimin al ghayza, da masu haɗi fushi, wal afina 'anil nas, da masu rangwame wa mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata aiki. Allah ya ce walladina idza fa'alu fahishatan, kuma wa'anda idan sun aikata alfasha, zakarullaha takir, idan suka aikata za su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar dhunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, Allah ya ce ba ko mai gafarta dhunubai in ba Allah ba. Walan yusiru ala ma fa'alu, ba su nacewa a bisa aikin da suka aikata. Wahum ya'lamuna, alhali sun sanu cewa wato aikin nan na alfasha ne, aiki ne wanda bai kyautatu ba. Ba su nace masa, bari ne suka yi da sun tuna cewa Allah ya hana shi, ko kuma ba su sani ba yanzu an sanashe su, to sun bar shi kenan kuma har abada. Allah ya ce ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, wa'in canin ka ba abinda an sakamakon su in ba gafara ba daga wurin ubangijinsu. Allah ya ce wajannatun, da aljannoni wanda yake tajrimin tahti hal anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin katanginin su aljannonin nan. Akwai swimming pool a ciki, in har kana sha'awa ka je kai ta iyo. Wajannatun tajrimin tahti hal anharu, Allah ya ce kuma khalidina fiha, su ɗin abin kaddara madawwama ne a cikin aljannan nan, ba maganar a shiga a fita bane. Allah ya ce wa ni'ma ajrul amilina, ma dalla da sakamako na wa'inda suka yi aiki. Kaga kenan sai an yi aiki, alhaji kammalan alhaji, sai an yi aiki. Saboda haka ka cire ruwa a cikin zuciyarka, ka ciyar da dukiyarka saboda Allah. Duk abin da ka ciyar, Allah subhanahu wa ta'ala zai maye maka gurbin sa a nan duniya, kuma ya baka sakamakon sa a lahira. Ka yi kokari ka ciyar tun aya bata gasgato akan ka ba. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allah nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'maluna. Allah ya ce wa anfiqu ku ciyar mimma razaqnakum, daga abinda ne azurta ku da shi. Abinda muka azurta ku da shi, ba duka muka ce ku ciyar da dukiyar ku ba. Sayyidina Abubakar saboda karfin imani shi duka ya ciyar da dukiya ta yi, to kai kuma ka dan hissuwa ka ciyar ka kasa. Mimma razaqnakum, Allah ya ce min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, gabanin mutuwa ta zai kema dayan ku. Fa yaqula rabbi laula akhartani, yace ya ubangiji inda ka dan jinkirta min, ka dan dakanta min, laula akhartani ila ajalin qaribin, zuwa ga wani ajali wanda yake makusanci, a dan ban lokaci dan kankani, ba sai an ban da yawa ba. Fa asaddaqa, in tayi in sadaka da dukiyata da ban yi ba a baya.
wa akun min as-salihin in zama cikin nagartattun mutane. Allah ya ce walan yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta ma wata rayuwa duk yadda take in dai ajalinta ya riga ya zo. wallahu khabirun bima ta'maluna. Allah masani ne ga abinda kuke aikatawa. Allah ya sa mun ji kuma Allah ya sa za mu gyara. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Mahaifina Sheikh Malam Sidi da ya dawo daga tafiya mu ne masa barka da zuwa, tare da roƙon Allah ya hutar da gajiya, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara ma rayuwarsa albarka, ya albarkaci zuriyarsa baki ɗaya. Iyayenmu duka da ke wannan waje Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah Ubangiji ya albarkaci zuriyarsu baki ɗaya. Dukkaninmu da ke nan da duk wanda suke bin mu ta kafa ta sadarwa, muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi kuma ya biya dukan bukatoci na alkhairi, ya sa wannan aikin ya zama sanadin tsira gare mu baki ɗaya. Subhanallahi wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.